alhamdulillah wallahi an fito. Barka da lafiya. Ya lamura. Alhamdulillah. Masha Allah. Shi wannan bawan Allah asuba fara da an kira sallah sai guje-guje kamar wanda ya ci kafa kare. Allah ya kyauta. Yau dai kam ido na idan wannan sarkin gudun in dai ya taho yau sai na tambaye sa sai na ji dalilin gudun nan nasa. Ya kamata dai in san me yake wannan guje-guje kullun da asuba fari ha ba ma dan gudu ayyayi kullun yawwa ai gashi nan ma yau kam sai na tare shi. Yawwa dakata yawwa dakata Allah. To ni malam wannan guje-gujen ne da kake yi mai ban gane ba menene sirrin? Allah sarki. Ai wannan motsa jiki nake. Haba malam da asuban fari bayan ka kira sallah kai fa za mu so mu tarar cikin masallaci kana ta yin sallolin da ba su da adadi ko su ai sun ishe ka motsa jiki. Allah sarki. Wato ita wannan ibada da kaga ina yi ko salloli da kaga ina yi. Wannan ina yi ne saboda in samu suka ga mahallaci na Allah subhanahu wataala. Ka fahimta? Wannan gudu kuma da kaga ina yi ko da yaushe ina zuwa wani wuce. Ina so in samu shi ma suka ne da jiki na in samu training kenan. Shi ake nufi da training kenan. Sika? Warai kuwa. Sika ga Allah ka ce. Tabbas. Haba malam. Wannan ai duk wahalar da kanka kake. Malam mu mahadi mai dogon zamani kawai muke jira. Zo ya ci mana uban wa'annan shugabanni a zaliman. Sannan ne za ka yi ibadar ka mai lasisi karɓaɓɓiya malam ko traffic ba abin da zai tsayar da ita direct za ta tafi har fa da ubangiji. Haba malam. Jiran ma Imam Mahdi. To ai shi jiran Imam Mahdi ba zuwa zaka ka kame ka zauna haka nan ka mai zaman jama'a. A'a, za ka yi aiki ne tukuru. Na farko ka gyara alakar ka da Allah subhanahu wataala. Sannan na biyu ka gyara alakar ka da cikin kai a kankin kanka. Sannan na uku ka gyara alakar ka da mutane al'umma na gari. Domin hakan zai taimaka wajen rage masa aiki idan ya zo tunda shi ma idan ya zo zai gyara al'umma. To wai me kake nufi kenan? Na faɗa maka shi irin aiki ne cikin. To wai yanzu kana nufin ni ma sai na dinga yin wannan sallolin bara adadin nan da wannan yan guje-gujen kowace safiya? Ba na ce maka lalle bane amma ni dai na faɗa maka abinda za ka yi ne wanda kai za ka samu wannan ka fahimta wanda Allah subhanahu wataala idan ka gyara zakarin ka shi kira haka ba na ce maka lalle dole sai kai gaskiya wannan dai ni shawara ce da maka shi kenan nagode to ba babu zara insha Allah Allah ce maka wallahi ashe mu ba mu cikin masu jiran mahali na gaskiya akwai aiki tukura gaban mu